Bari in kira ƴan wahalar yarinyar nan. Na ga in na kira ta ma wajen sau sai in kira ta wajen sau 5 bata ɗaga ba. Ka gani ko? Hello? Ki lallada ka take ji ba wani ina wuni ƙarya ne yanzu da safin ma ki ga min wani ina wuni. To dawa kiran ki ne in yage miki. Daga yau ba ni ba ke mun raba jaha dama duk wahala ce. Yaran dinga kiran ki har wajen sau 3 ba ki ɗagawa. Auka ake yi. Abokina kai da Kar ki ƙara kira na daga yau. Daga yau mun raba jaha ni da ke. Ki ƙara kira. Da nake ta salamu alaikum. Goge nan baki ma zai yi yanzu. Sallama nake ta yi. Sallama nake ta yi. Ya shaka ka ne. Haba wata yarinya ce wai daga na rufa mata asiri yadda matan nan ke arhaga su nan jaga malam wai ina kiran yarinyar nan wace ya ta uku ba ta ba. Me ne damuwa kanka? Me ne damuwa kanka? Ga sanan kamar leda. Allah wallahi. Yanzu wata ce na gama kire ne mata kira 32 ba ko dai ko kira ɗaya ba ta daga ba. Kuma kai ka tsaya kana ta kidanta mun har 30. Haba. Ni uku ba damun kanka wahalalli ne wasu. Wasu ban san darajar kansu bane, wasu ban san me ake me rayuwa ba. In ka samu zaka zama mai yare asiri ka nuna kana son ta ka ringa kiran waita. Ita dauka wannan ma ai sakare ne kawai. In na kira ni kuma yaka kira ta kaje ma tana waya da wani. Ka ce ni na hada da ai akuya kenan. To baka ma sani ba sai yanzu kenan. Wallahi ban sani. To gara ka gyara zama. Ga sunan kamar leda. Leda fiye ta yi soyayyen nema ma. Kai yanzu wanda kake kira 31 bata daga ba san ta kake ne ko me? Ni na rabu da ita. Na daina ma kula ta. Na goge number ta, na yi block din ta. Ranar nan jiya da marece ta kira ni da daddare. Bayan na kira ta 30 da wani abu. Yau jiya da daddare wurin 12 dare ta kira ni nace mata me zan mata. Kawai na tana ma wani surutun cewa wani wai anko za su yi. Abokin akuya ce wannan ka rabu da ita. Yo me zan yi da ita? Na rabu da ita. Yauwa. To ai tun yaushe. Ni yanzu bari ma in samu ka san ana sayar dan wake can baya. Bari in je wurin mai dan waken nan ta yi man yari. Ba matsala. Ai gara ka dan lissafa saboda zai baka steady.